Simbele. I just start the game, now suna kira na baba. You see my nigga, pick mun saba, I'm a king. Ko cikin su ni ne baba. I know you are bad nigga ni. Zan kira ka kawai ga wani ma mai mayin can. Baba nan gangaren za mu je. To nawa za ka bani? Nawa za a baka? Kawo 1000. Mu je kawai ba matsala. To kai 1000 ma sai ka tsaka na mun wani. Baba ka san abu ne. Zo hankali ne kawai zo ai. Ba mashin nan naka tana da lafiya fa. Wannan mashin ai ina gama da kudin gado aka siye ta. Baba ka kula da barayi. Barayi? Ai ni ina ga na kashe barayi ban san iyaka ba. Kai baba ka je angon mu gaba daya. Haba da ka tambaya waye mai kashe barayin mashin. Haba. Wuri na za ka kawo ka. Dan Allah ka bai. Ba wani shege fa. Kai baba anya. Baba ba wani shege fa. Ba wani. Baba nan wurin yayi isa ko dan abun da ne yawa ya isa hakan nan. To ka bani mashin ne. Kamayya. Oke, kamayya ma kake cewa? A to yalla boy ai haka. Ma a kuma ne kace zaka kashe barayin mashin ba. Wallahi yalla boy ni kai na baba ka ma yake yi ko kuma ya gaddama yake yi. Yalla boy ga wannan kai. Wannan Allah. I wamba, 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 wamba.